sai ta bincike abin da caccake ina ga sarkaken kanin miji sake ina ganin nariya kanin miji dage kamar ruwan babaye da yayi tara rake dage da sauri sauri muje da sauri sauri ina ga bincike yakan zama cake yawai ta sharrake a bar shi tsallake wasan kanin miji kai wannan da gaji kama da na gaji ni ma idan na je ban ba shi a gaji na kan shigo gidana da safiya da rana in tadda wai kanina ya da ɗakin matana yakan biyo ta Abuja sai ta biyo shi Abuja na kan ishe su kullum suna zaman da mu dan gaba mi da juna kanin miji al'ada zaman da baki ba ada ba ko cikin kasida zama a ce da sake yayi kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji al'ada zaman da baki ba ada ba ko cikin kasida zaman an ce da sake yayi kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji al'ada zaman da ba ibada ba ko cikin kasida zaman an ce da sake gashi ne kalami da yanzu ya yi tsami da kwaruwa da cutuwa a lallai hakan da sake amma bakin uwa ne furcin mahaifiya ne yawan zama da al'ada yakan fitar da sake da wanzuwa da samuwa wannan uwa da ɗa ne da cutuwa da kwaruwa da bambancin faɗa ne da mai uwa da mai ruwa ƙarshen gaye kama ne kamar uwa kamar ɗiya shi ma faɗin zance ne a rayuwarka ka fi rabbi ka kyawun ƙarshe ne da al'ada da rataya wannan iri guda ne da a haɗa da arada suna da yanayi ne wasan kanin miji hakan da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji al'ada zaman da ba ibada ba ko cikin kasida zaman an ce da sake ya nuna mata takan shiga daban kala iri daban sai ta ga ta burge shi kajuwa da daban na nemi malamai na bi su mai da mai kowa ya ce wasan karin miji sake hakan ya ja da duka da furci na aika sana kashe shi to yau ya mutu kai tsaye ba ni na aikata ba ni na aikata ba uwa ta ta tsaya tsari sai daga kan ni na aikata ana ta bincike kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake wasan kanin miji zaman da sake kanin miji zaman da sake kanin miji al'ada zaman da ba ibada ko cikin kasida zaman an ce da sake wannan zaman an ce da sake Allah kare mu ubangiji gyara mana karfa mana asiri duniya da lahira amin